Wannan manoman ne mutanen ne ya taso. Amma idi ne ke gaya mun cewa yana tunanin ma saboda amma dai za ku rike mu kai da Allah. Wallahi wa inna ilaihi ina bindiga ina sa ina bindiga amma mai hada no Allah ba hana ba shiga uku na lallace Amadu